Shugaban majalisar da ta Godswill Fabio ya ce nan ba da dadewa ba majalisar za ta dage dakatarwa da ta yi wa sanata Abdul Ningi. Babban bankin kasa na CBN ya ce har yanzu wasu 'yan kasar nan da suka karbi bashinsa lokacin annobar corona ba su biya ba. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya taya sabon zababben shugaban Senegal Bassirou Mannan lashe zaben kasar da aka yi a ranar 24 ga watan Maris na wannan shekarar da muke ciki. Daga kasashen ƙetare Rwanda ta karbi mutum 57, wasu na neman mafaka daga Eritrea da kuma mutum 35 daga Sudan, kwanaki kaɗan bayan ta karbi mutum 91 daga Libya. Masu kallon mu barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku daga sashin labarai da al'amurai da kullun na gidan talabijin na Rahma. A yau muna Asabar 20 ga watan Ramadan shekara 1445 bayan hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina, wadda ta daidai da 30 ga watan Maris na shekara 2024. Sunana Zahraddin Manir Jauji ga kuma cikakkun labaran. Shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Fabio ya ce nan ba da dadewa ba majalisar za ta ɗage dakatarwar da ta yi wa sanata Abdul Ningi. Akan na zuwa ne sa'o'i 24 bayan sanatan ya rubuta wasiƙa ga Fabio inda ya yi barazanar ɗaukar matakin shari'a inda ba a ɗage dakatarwar da aka yi masa ba cikin kwanaki 7. An dakatar da Ningi ne biyo bayan zargi da ya yi cewa an yi cushen biliyan 3 da miliyan 100, wato biliyan 3.5 a kasafin kudin shekara ta 2024 bayan barazanar da muhawara da sanatoci suka yi a zauren majalisar kan lamarin. An dakatar da Ningi ne na tsawon watanni 3 tare da neman ya rubuta wasiƙa neman gafara ga majalisar. Sai dai a wata wasiƙa da lauyansa Femi Falana-San ya rubuta, Ningi ya zargi a Fabio da zama alƙali wanda ake ƙara da wanda ke ƙara da ke, wato wanda hakan ya saba kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya taya sabon zababben shugaban Senegal Bassirou lashe murnar wato zaben kasar da aka yi a ranar 24 ga watan nan na shekarar nan da muke ciki. A cikin wani sako na X da ya wallafa a yammacin ranar Juma'a, Atiku ya ce nasarar gudanar da zaben lafiya kalau ya nuna akwai kyakkyawan fatan kasashen da ke karkashin mulkin soji za su zo iya komawa kan tsarin mulkin demokaradiyya nan gaba kaɗan. Ya ce abin da ake gani a zaɓukan ƙasar nan na shekara ta 2019 da shekara ta 2023 sun nuna cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ba ta yi abin da muka yi tsammani ba. Biyo bayan ƙarin da aka samu na kuɗin kujerar hajji zuwa Saudiya, wato sauke farali, gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya yi tallafawa dukkanin alhazan jihar sa. Gwamna Muhammad ya amince da biyan kaso 50 cikin 100 na kowane mahaddaci a jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin ƙasar nan. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a 29 ga watan nan da muke ciki, gwamnan ya ce ya biya rabin kuɗin da aka yi kwana saboda halin matsin tattalin arziki da ake ciki. Wannan na zuwa ne kusan mako ɗaya bayan hukumar zaɓe mai zaman kan hukumar alhazai ta ƙasa na Hakon ta sanar da ƙarin kuɗin naira miliyan 1,918 kuɗin sauke farali a wannan shekara. A wata sanarwa mai magana da yawun na Hakon Fatima Sanda Osara ta fitar, ta ce kowane maniyaci ya tabbatar ya cika waɗannan kuɗaɗe daga ranar 28 ga watan nan da muke ciki. Ya kuma bayyana cewa samun ƙarin ne sakamakon hauhawar farashin dala wanda ƙasar nan ta yi fama da shi na tsawon watanni. Gwamnan jihar Rivers da ke kudancin ƙasar nan Similaye Fubara ya biya wa maniyata aikin hajjin bana da ke jihar sa cikon naira miliyan 1,900 na kuɗin kujera. A farkon makon nan ne dai hukumar alhazai ta ƙasar nan ta bayyana cewa ƙarin kuɗin tana mai alakanta matakin da faɗuwar darajar naira. Gwamnan dai ya ɗauki wannan mataki ne a ƙoƙarin cika alƙawarin da ya yi
na jama'ar jihar lokacin yakin neman zaɓe cewa zai tafi da kowa a gwamnatinsa ba tare da nuna bambancin addini ko ƙabila ba. Alhaji Yakubu Aliyu, ɗaya daga cikin wato shugabannin 'yan arewacin ƙasar nan mazauna jihar Rivers, kuma ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalamu Ibrahim Ahmad. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan reshen jihar Rivers ta miƙa Sarki Igwe Clement Okolo ga sojoji bayan rundunar ta ayyana shi a matsayin wanda take nema bisa zarginsa da hannun kisan sojoji. Kafofin yaɗa labaran ƙasar nan sun ce a ranar Alhamis basaraken ya mika kansa ne a ofishin 'yan sanda bayan wata sanarwa da rundunar sojin ta fitar inda ta bayyana mutum 8 daga cikin da take nema ruwa a jallo bisa zargin hannu a kisan dakarunta 17 a yankin Ogele na jihar Rivers. Cikin mutanen da take nema har da Farfesa Akifolo Autur da mahaifiyar ɗaya daga cikin mutanen da ake zargi da kai hari. Rahoton ya ƙara da cewa a safiyar jiya ne jami'ai aka miƙa shi ga sojoji kamar yadda kakakin rundunar ya shaida. Sai dai basarakin ya musanta zargin cewa sojoji suka yi masa yayin wani taron manema labarai kafin daga baya ya miƙa kan nasa. Gwamnan jihar Borno Farfesa Umar Babagana Zulum ya bayyana tallafin man fetur domin sayarwa manoma kowace lita akan naira 500 a maimakon 700 da 30 a jihar. Manoma za su ci gajiyar tallafin ne tallafinsu ne na Damasak da ke arewacin jihar don ƙara haɓaka ɓangaren noman rani. Kazalika gwamnan ya ƙaddamar da tashar samar da ruwa mai ƙarfin dawaki 90 duk dai a garin na Damasak lokacin da ya kai ziyarar aiki a garin. Wannan dai tasha ta samar da ruwa mai ɗauke da ƙarfin doki 90. An tanadar mata da hasken wutar lantarki na sola mai amfani da hasken rana mai ƙarfin nauyin kilowatt 115 domin yin ban ruwa ga wasu ɓangarori guda 3 tare da samar da adadin ruwa da ya doshi lita 225 a duk daƙiƙa ɗaya, da kuma fitar da maki 105 wanda ya ƙunshi kadada 125 na wurin noman shinkafa. Zulum ya sanar da cewa gwamnatinsa za ta sauya akalar daga ci gaba da rabon kayan abinci ga al'ummarta zuwa ƙarfafawa manoma ƙwarin gwiwa ta yadda za su cimma wannan manufa domin inganta harkokin noma a faɗin jihar. Har ila yau ya bayyana aniyarsa na samar da man kimanin lita miliyan 1 ga manoma waɗanda cewarsa za ta rarraba shi zuwa kowace ƙaramar hukuma da ke faɗin jihar ta Borno. To daga jihar Borno sai jihar Kano, inda fiye da fursunoni 100 ciki har da waɗanda ke cikin sarƙa kan laifin kisan kai a gidan kaso na jihar Kano na neman a yi musu afuwa. Kwantarolan gidan gyaran hali Suleiman Inuwa ne ya bayyana hakan, a cewar fursunonin sun miƙa buƙatar neman yi musu aikin gafara. Inuwa ya bayyana hakan ne yayin da kwamitin ya yi wa fursunoni afuwa ƙarƙashin jagorancin Hajiya Azumi na Madibebeji ta ziyarci gidan gyaran hali da ke Janguza. Hakan nan kunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar gidajen gyaran hali Musbahu Kofar Nasarawa ya fitar a ranar Alhamis. Sanarwar ta ce daga cikin fursunonin da ke neman afuwa har da wanda aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai da ke fama da ƙalubalen rashin lafiya da kuma dattawa waɗanda suka manyanta. Da take martani, Hajiya Azumi ta ce gwamnati za ta ɗauki lamarin fursunonin, inda za ta yi la'akari da shaidar da aka tabbatar musu da neman yi musu afuwa kasancewar mutanen kirki da kuma kyakkyawar ɗabi'a a tsawon lokacin da suka shafe a ɗaure. Kamfanin samar da abinci na Amurka wato KFS reshen ƙasar nan ya bayar da haƙuri kan irin kulawar da aka nuna wa kwastomominsa mai fama da lalurar nakasa. Adebola Daniel, wanda ɗan tsohon gwamnan jihar Ogun,
wato Bianga Daniel ya ce an wulakanta shi ne lokacin da ake umartar shi ya fice daga gidan cin abincin na KPS da ke filin jirgin sama na jihar Lagos saboda yana amfani da keken guragu. Sakamakon sakon da ya wallafa a shafinsa na X ya tayar da jijiyoyin wuya a cikin ƙasar nan. Wannan kuma ya sa hukumar kula da filayen jirgin sama ta ƙasar nan ta gudanar da bincike kan lamarin, abin da ke kai ga rufe reshen na KPS. Hukumar kwastam mai hana fasakori ta ƙasar nan ta ce wasu masu fasakori na ɗaukar hayar 'yan daba domin kai wa jami'an ta hari. Kwantarolan kwastam na shiya ta biyu Dalhatu, wanda Cedi ya ce masu fasa ƙori suna kuma shirya zanga-zanga ba bisa ƙa'ida ba ga jami'anta domin hana su gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata. Yayin wani taron manema labarai a ranar Alhamis, kwantarolan ya gargaɗi irin waɗannan mutane da cewa ba za su kare ba kuma ba za su hana jami'an su gudanar da ayyukansu ba. Ya bayyana cewa daga ranar 17 ga watan Fabrairu zuwa 18 ga watan Maris na shekarar nan, shiyar ta kwace kayayyaki da darajar su ya kai naira miliyan 766 da miliyan 455. Ya kuma bayyana cewa shiyar na amfani da haɗin gwiwar hanyoyin leƙen asiri na masu inganci wajen yakar masu safarar shinkafa. Daga jihar Edo kuwa, a halin yanzu gwamnatin jihar Edo ta bayar da lasisin kamfani masu haƙar ma'adanai guda 40 domin su gaba da harkokin haƙar ma'adanai da safarar ma'adanai a faɗin jihar. Kwamishinan ma'adanai na jihar Onalolo Ojebo ya bayyana hakan ne a tattaunawarsa da manema labarai a birnin Benin, babban birnin jihar. A ranar Litinin ne ya ce jihar ta yunƙuro na nemo tare da raba lasisin don kada a barta a baya wajen cin gajiyar ma'adanai da Allah ya shimfiɗa a faɗin jihar. Ya kuma ce wannan mataki zai taimaka wa jihar shiga tsarin jihohi masu bunƙasar tattalin arziki, wanda zai kuma taimaka wa matasa samu aikin yi da rage zaman kashe wando. Ya kuma lura da cewa za a tabbatar da kamfanonin da za su yi amfani da kamfanonin ne suka yi da ra'ayi tare da shirin shiga domin damawa da su a ɓangaren ma'adanai a jihar. Babban bankin ƙasa na CBN ya ce har yanzu wasu 'yan ƙasar nan da suka karɓi bashin sa lokacin annobar corona ba su biya ba. A wani rahoto, babban bankin na ƙasa ya ce yana bin mutane fiye da naira biliyan 260. Babban bankin na ƙasar nan ya ce daga cikin naira biliyan 419 da bankin ya fitar domin bayar da rance, naira biliyan 41 da miliyan 39 ne kawai jama'a suka biya, inda aka samu kuɗin ruwa na naira miliyan 174,600. Ya kuma abinda hakan na ke nufi shine akwai fiye da naira biliyan 378 da mafi yawan waɗanda suka ci bashin basu biya ba. Rahotanni ya ƙara da cewa kowane mutum daga cikin waɗanda suke bin bashi na amfani da naira miliyan 2 ne da rabi. Dangane da kuma fa'idar rancen yi wanda suka ci gajiyarsa, bankin ya ce shirin ya samar da ayyukan fiye da miliyan 1 da rabi a faɗin ƙasar nan. Bayan annobar corona dai, gwamnatin ƙasar nan ta hanyar babban bankin ƙasa ya fitar da maƙudan kuɗaɗe domin baiwa 'yan ƙasar nan rance, kasancewar sana'o'in da jarinsu ya lalace a lokacin ƙullen corona. An kuma aiwatar da shirin ne ta hanyar bankin bayar da rance ga masu ƙanana da matsakaita na sana'o'i na Naisal. To sai dai kuma daidai lokacin da babban bankin ƙasa ya kawo ƙarshen shirinsa, da rabin kuɗaɗen sun makale a hannun waɗanda suka ci bashin. To amma rahoton babban bankin ya bayar da shawarar cewa za a iya karkatar da akalar shirin ne da komawa ƙarƙashin shirin ƙananan matsakaitun sana'o'i masu alaƙa da noma domin ci gaban shirin da kuma tabbatar da cewar jama'a sun biya kuɗaɗen ko da bayan kammala shirin ne. Masana tattalin arziki da masu lura da al'amuran dai na ganin baiken babban bankin ƙasa, kasancewar lokacin bayar da rancen
bai yi wa al'ummar cikakken bayani cewar kuɗaɗen rance ba ne ba kyauta ba. Har wa yau kasancewar waɗanda suka ci gajiyar sun yi hakan ne ta hanyar wasu shugabannin siyasa, ya sa mutane suka yi tunanin kuɗin na bulus ne. Ga dai ci gaban rahoton tattalin arziki. To daga babban birnin tarayya Abuja an shiga tashin hankali da fargaba a wasu sassan birnin tarayyar Abuja sakamakon fashewar wani abu a ranar Juma'a 29 ga watan Maris na wannan shekarar da muke ciki. An tattaro cewa mutum ɗaya ya samu raunuka yayin da wani abu ya fashe a yankin Dawaki da ke karamar hukumar Buhari a babban birnin tarayyar Abuja. Lamarin ya faru ne a safiyar ranar Juma'a yayin da musulmai ke ci gaba da azumin watan Ramadana. Ɗaya daga cikin mazauna yankin ya shaida wa manema labarai cewa sun ji wata ƙara mai ƙarfi, wani gida mai ɗauke da mai ɗaki ɗaya ɗauke da maza guda biyu. Duk wani ƙoƙarin jin ta bakin jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda da ke babban birnin tarayya Abuja, Joseph Ada, ya ci tura domin bai ɗaga wayar ba lokacin da ake kiransa. To daga jihar Borno kuwa ni babban kwamandan Boko Haram da ya jima yana addabar mutane a Gwaza da ke kewaye ya miƙa wuya ga sojojin jihar Borno. Sarkin masarauta Gwaza mai martaba Alhaji Muhammad Shehu Tumba shi ne tabbatar da hakan ga manema labarai a ranar Juma'a. Basaraken ya bayyana cewa tuni aka miƙa tubabban kwamandan Malam Matawalle ga rundunar sojin domin ɗaukar mataki na gaba. Wata majiya mai tushe ta bayyana cewa kafin ya miƙa wuya yana da hannu a kai harare da kashe-kashe, ciki har da wanda ya yi wa manoma yankan rago a Gwaza da kewaye. Daga kasashen ƙetare kuwa an cika wani ɗan jarida da ke gidan talabishin na Iran wuƙa a wajen gidansa da ke birnin London, kamar yadda sanarwa gidan talabishin ɗin ta bayyana. Gidan talabishin na Iran International Media, wadda ke rika bayar da rahotannin zanga-zangar da aka yi da ƙin jinin gwamnatin Iran a shekara ta 2022, ya ce wata ƙungiya ce ta kai wa Porisa Zerefti mai shekara 36 hari. 'Yan sanda sun ce ƙwararre ne kan yaƙi da ta'addanci na ci gaba da bincike kan lamarin. Jami'an sun ce ɗan jaridar na asibitin a kwance, to sai dai ya dawo cikin hayyacinsa. Rasha na hana wata tawagar ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ke bibiyar takunkumin da aka sanya wa Koriya ta Arewa. Tawagar a makon jiya ta ce tana bincike kan wani rahoto da ke cewa Rasha ta karya dokar da ta haramta wa sanya makamai daga Koriya ta Arewa, irin makaman mai cin dogon zango, domin amfani da su a yakin da take yi da Ukraine. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sanya wa ƙasar takunkumi a shekara ta 2006 saboda ƙera makaman nukiliya. Har wa yau takunkumin na aiki ne, amma tawagar ƙwararru na ci gaba da bibiyar karya dokar da aka kafa ta haramta cinikayya da mazauna zaman kada ƙuri'a da aka yi a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Alhamis. Rasha ta yi amfani da matsayinta ne na mamba ta dindindin ta hawa kujerar naki wajen hana wannan bincike, yayin da mambobi 13 zuwa 14 suka halarci zaman suka yi amincewa da Rasha. To daga Rashin kuwa sai inda Rwanda ta karbi mutane 57, wasu na neman mafaka daga Eritrea, da kuma mutum 35 daga Sudan kwanaki kaɗan bayan ta karbi mutum 91 daga Libya. 'Yan gudun hijira 183 ne da ke neman mafaka za su ci gaba da zama a Rwanda har zuwa lokacin da za a samar musu da takardar zama, kamar yadda hukumar da ke lura da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana makoman. Karɓar 'yan gudun hijirar wani ɓangare na taimakawar da hukumar lura da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Afirka da ta Turai suka yi. Tun a shekara ta 2019 ne shirin ya aika 'yan gudun hijira
su 2,200 da ke neman mafaka daga ƙasashe daban-daban da kuma Libya zuwa Rwanda. Sama da mutane 1,600 ne daga cikin su an ba su wurin zama a Amurka da Turai. To labaran kenan, sai dai kafin mu karkare ga wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da fari kun ji cewa shugaban majalisar dattawa sanata Godswill Akpabio ya ce nan da ba da jimawa ba za a ɗage. To kafin mu je ga maimaitin labaran ga rahoton hasashen masana yanayi. Alhadi din hasashen masana yanayi ya bayyana cewa garin Kano da yardar Allah rana za samu a ma'aunin Celsius 41, Kaduna garin Gauna da yardar Allah rana za samu a ma'aunin Celsius 42, Katsinan Dukko da yardar Allah rana za samu a ma'aunin Celsius 39, Bauchin Yakubu rana za samu a ma'aunin Celsius 38, Maidugurin jihar Borno rana za samu a ma'aunin Celsius 42, Sokoto birnin Shehu rana za samu a ma'aunin Celsius 39, Zamfara da yardar Allah rana za samu a ma'aunin Celsius 37, a yayin da idan muka tsallaka kudancin kasar nan Benin da ke jihar Edo yanayin lilimi za samu a ma'aunin Celsius 21, Fatakwal da ke jihar Cross River da yardar Allah yanayin lilimi za samu a ma'aunin Celsius 19, Ikeja da ke jihar Lagos yayyafin ruwan sama za samu a ma'aunin Celsius 20, a yayin da idan muka tsallaka kasashen ƙetare Yamai da ke jamhuriyar Nijar rana za samu a ma'aunin Celsius 43, Kartun da ke ƙasar Sudan da yardar Allah rana za samu a ma'aunin Celsius 39, Masar da ke daular Larabawa rana za samu a ma'aunin Celsius 40, Mumbai da ke kasar India rana za samu a ma'aunin Celsius 39. Rahoton namu zai karkare ne da ƙasa mai tsarki wato Makka rana za samu a ma'aunin Celsius 42. Mai rahoto Muhammad Lami. Na hasashen masana yanayi muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu karkare ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da fari kun ji cewa shugaban majalisar dattawa sanata Godswill Akpabio ya ce nan ba da jimawa ba majalisar za ta ɗage dakatawar da ta yi wa sanata Abdul Ningi. Kazalika kun ji cewa babban bankin ƙasa na CBN ya ce har yanzu akwai 'yan ƙasar nan da suka karɓi bashin sa lokacin annobar corona ba su biya ba. Kazalika mun sanar da ku cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya taya sabon zababben shugaban Senegal Bassirou lashe zaɓe da aka yi a ƙasar a ranar 24 ga watan Maris na wannan shekarar. Daga ƙasashen ƙetare ko kun ji cewa Rwanda ta karɓi mutane 57 masu neman mafaka daga Eritrea da kuma mutane 35 daga Sudan, kwanaki kaɗan bayan ta karɓi mutum 91 daga Libya. Labaran kenan a madadin sashin labarai da al'amurai da kullun na gidan talabijin na Rahama da dukkanin wanda suka yi ɗawainiya wannan labarin ya zo gare ku. Sai dai da na karanto Zahra Dumar Jawo ke muku fatan alkhairi da fatan za a sha ruwa lafiya.